karanta wasiƙa, ka karanta wasiƙa, ka karanta wasiƙa, ko ka karanta wasiƙa ka ji. Ai, kuma gyara halayenmu, mu gyara halayenmu, Allah sai ya ji tausanmu. Kuma gyara halayenmu, kuma gyara halayenmu, kuma gyara halayenmu, Allah sai ya ji tausanmu. Kuma gyara halayenmu, kuma gyara halayenmu, kuma gyara halayenmu, Allah sai ya ji tausanmu. Mutuwa rigar kowa, malam zauna daina rawa, ta ai mata gaggawa, sanne da sanne tana ta zuwa. Shai nasarar ta mu gyara hali domin Allah ya yafuwa, haka za in mun duba ba tanadin da muka yi kafuwa, lokaci kuma za ya gure in ka duba ba afuwa. Malam daina gaggawa, ai duniya sai an haƙuri, Allah alkaharu gare ka ne roƙo ka tsare dukkanin wani ganganci da za ya samu cikin hadari. Ni babban tsoro na shine makwanciyar kabari, wayyo Allah wayyo mi na rike wanda ne guzuri, kaga kau'in har babu dole na tashi na yi jumuriya, dan na samu tudun tsira karta na tashi cikin hadari. Wayyo Allah wayyo kai duniya shirman banza, malam rayuwar duka dai kenan. Shai sannu da sannu tana tafiya, wata ran sai labari ya kaji kamar ba a yi muwa ba. In ka iya lissafi na malam zauna kai duba, na tuno magabata na ai sun yi jimiri daure. Rayuwar dai lissafi ce, haka dai tsarin Allah ce. Shai raba Allah mun tsowa, ka kyautata duka ƙarshen mu, ka saka mu miyo dace ga ƙara kyauta makwancin mu. Ba makwanci ne na gado ba, kabari in har kun duba. Hasbunallah ya Allah, hasbunallah ya Allah, hasbunallah ya Allah, tuba ya fi laifin mu. Allah ba dan mu ba, ba dan wani wayo ba, in ma dai wayo ne ai babu tunaninmu, haɓa wani ɗan mafita ɗaya ce kai malam zo ka rike Allah, kar da ka manta ai yayi karan kai mai bauta, da to ka rike sallah a loto na ta kayo jimla. Annabi ma ya faɗa neman ilimi wajibi dowa, kar da ka sa wasa ka rike hanya ɗaya ba kwaba, kai ladabi malam da biyayya za ka gano riba. Annabi ne ya faɗa daga Allah sai shi sai mama, sannan sai mama ya ƙara faɗa mana sai mama, sannan sai baba a bi ka kabi shi kai malam. Mutuwa rigar kowa, mutuwa rigar kowa, mutuwa rigar kowa, kai mutuwa rigar kowa, kaga da kai haƙi na iyaye dole ka fito shi, don sun cancanta biyayya ba ka biyan bashi. Allah na gode ka bani basira ne waka, in faɗi sakona ciki da salo canjin murya. Wasu sunoni su ce mini zo dan albarka, wasu ko kushe ne batun kai ne ya saka haka. Kun ji adalci na Allah shi ya nufa a haka, kar da ka zage ni in kai haka wai kai wane ne. Ai rahamar Allah ya kama wanda ya zaɓa ne, baiwa ce wasu siwa azi kuma an gane. Ni Ahmad iya cikin magana ba na goriya, Abdulrazak kafin soli ya ce na isar muku sakona, ma'aikaci na Bishin FM, fatan da nake Allah ya Allah ka saka mun amfana.